Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Ciroki bayanin godiya. Yana cika yaji ko da citta? Ina godiya ga Nauzan Habisco wanda suka taimaka man da jari na naira 215. Wai. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya jefa imani a zuciyar 'yan Nauzan Habisco. Suka dubi halin da nake ciki suka tausaya min ni da iyalaina domin kada in tantance a jihar Kano. Alhamdulillah. Wannan jari da suka bani ni kan alhamdulillah. Ko yaran aka tsaya na gode wa Allah ya ishe da jari dan sai injin nika, sai fridge kuma ɗauko nima masu aiki su ci abinci a ƙarƙashi na. Godiya ga Ubangijin da ya jefa imani a Nauzan Habisco. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Sannan akwai wasu kuma sakonni da suka biyo bayan Nauzan Habisco, amma Nauzan Habisco ba ta da na ɗaya ba ta da na biyu. Amma na ukun su akwai Hajiya Malika daga ƙungiyar matan Arewa, akwai na hudun su baban Cineji da Rarara, su ma na ji alat a wayata. Allah ya saka muku da alheri da baban Cineji da Rarara mawaƙin siyasa.